'yan Nijar na rantsi da Allah ku tsaya mu gaya mu junan mu gaskiya. Kun ga wannan cutar da Faransa ta buro muna a cikin kasar mu Nijar, na yi imani na da Allah a cikin al'ummar Nijar gaba daya cikin kaso 100 kaso 80 duka ba su san irin cutar gubar da Faransa ta buro muna a nan ba. Da na rantsi da girman Allah ba za ku je ku kwanta hankalinku a kwance a cikin ɗakunanku ba. Wallahi nake gaya muku, yanzu wannan cutar akan shi ne duk duniya yanzu magana ake a kansa. Sannan kuma magana da ake yi cewa wai wannan cutar da Faransa ta baro a cikin kasar mu Nijar barazana ce ga duniya baki daya. Ba wai suna cewa wai barazana ce ga Nijar, saboda wannan cutar ta fi karfin Nijar. Wannan cutar ta fi karfin Nijar. Sannan waɗannan abubuwan da kuka gani kamar idan sun fashe iska yake ɗaukar su. Dalilin da yasa kuke cewa turawa suna ce barazana ce ga duniya ma baki ɗaya, iska ne ke ɗaukar su. Kuma a duk lokacin da ka shaƙe shi kai babu zancin wai a nema maka magani, no, ba zancin wai ka nemi magani. Za ka fara fidda jini a cikin hancinka, a cikin kunnuwanka, a cikin bakinka, nan take za ka tafi ka bakwanci lahira, shikenan magana ta ƙare. Wallahi da a ce 'yan Nijar mun san irin wannan masifar, da ɗan siyasa ba wanda zai kwana lafiya a cikin gidan shi a yau. Da al'umma sun nema a kashe su ma gaba ɗaya, saboda suna ji suna gani Faransa ta baro mana wannan cutar. Yanzu wannan cutar kaɗai daga ta daga wannan wurin kun san irin nawa ne za ta kashe mu mutane? Kuma idan ma an ɗauke ta nan ina za a kai ta? Idan cikin ruwa aka sata tana cutar ma mutane. Ko duk yadda za a yi ba za a yarda ta fashe ba. Mutanen da za su je su ɗauke ta ma cikin haɗari suke na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zo kuna muna shirme, kuna muna 'yan siyasa, ku je ku shiga taitayin ku kuma ku san abin da kuke yi. Mu dai muna zakwa mu gaya muku, idan kun ɗauka kun ɗauka, idan ba ku ɗauka ba kun ku bari. Inda ya kai duk duniya ake magana kan wannan cutar cewa barazana ce ga duniya ma baki ɗaya, ba ma Nijar ba, saboda wannan cutar ta fi karfin Nijar. Kai 'yan Nijar, dan Allah ku saurari wannan bidiyo, ku bari mu gaya muku irin barnar da 'yan siyasa suka yi mu Nijar kamin sojawanmu su zo su karbi wannan mulki. Waɗannan mutanen 'yan siyasa sun gana muna bane, sun gana ma talakan Nijar bane. Ku saurara ku ji, sannan kuma za mu yi dekwartike, ma'ana za mu fassara muku magana bayan magana saboda ku fahimta abin da ake nufi a nan. Ku saurara ku ji. Le contexte de la colonisation et les politiques menées par un certain nombre d'États, dont la France, au lendemain des indépendances, ce contexte, il est totalement dépassé, où les matières premières étaient un grand enjeu, où les puissances, justement comme la France, avaient besoin de contrôler les matières premières et faire des affaires sur la base des règles qui ne sont pas convenables. Ça, c'est dépassé aujourd'hui. La France n'a pas des intérêts particuliers au Niger. Les entreprises françaises n'existent pratiquement pas au Niger. On va nous parler de l'uranium. Oui, ce que je veux qu'on sache, c'est 2000 tonnes d'uranium, d'uranate par an. Ce n'est absolument rien. La France s'approvisionne au Kazakhstan, elle s'approvisionne au Canada. Elle peut se passer de l'uranium du Niger. Nous avons plus besoin que Orano reste au Niger. Bazoum yace la France n'a pas des intérêts particuliers au Niger. Yace les entreprises françaises n'existent pratiquement pas au Niger. En grosso modo, kamar Bazoum yana nuna cewa Faransa ba ta da abin da za ta ɗauka a cikin ƙasar mu ta Niger. Sannan kuma ma'adanan tattalin arziki, abubuwan da suke tono arziki na kasar Faransa yace kamar babu su a cikin kasar mu ta Niger. Ma'ana dai ko biske ga takarda ma babu su a cikin kasar. Bazoum ya ci gaba da cewa Faransa a cikin shekara tana doka ton 2000 na uranium, sannan kuma waɗannan ton 2000 ba su yi ma Faransa amfanin komai. Kamar wannan uranium in namu bai yi ma Faransa amfanin komai, tunda Faransa tana ɗauko uranium inda yake mata amfani kamar Kazakhstan,
da Australia da kuma sauran. Ahmed Bazoum ya ci gaba da cewa su wato dai su 'yan siyasa saboda baya magana akan al'ummar Niger, yace suna son wannan enterprise, wannan babbar ma'aikatar Orano wadda take tono uranium mu na Niger ta France ta ci gaba da zama a cikin Niger, wato ta ci gaba da aiki. Kamar ya nuna cewa kamar su Bazoum suna rarrashin Faransa ne da ta zamna a cikin ƙasar mu ta Niger domin ta ci gaba da cutar mu. Wato su ne ke rarrashin Faransa ta ci gaba da zama a cikin ƙasar mu ta Niger. Wanda da Abdurrahman Chani ya zo, shi ya nuna musu cewa ga abin da za ku yi, ga aikin da za ku yi, suka kiya. Abdurrahman Chani ya nuna musu cewa uranium namu ne, na 'yan Niger ne, idan ba za ku bi umarnin mu ba, ku ɗoka naku da naku ku yi waje, get out. Kun ga irin zaluncin da aka yi muna a cikin Niger ko? Kun ga zaluncin da 'yan siyasa suke mana ko? Wato su 'yan siyasa suna rarrashin Faransa ne, suna neman taimakonta da ta zo ta ci gaba da zaluntar mu, ta ci gaba da cin arzikin mu a cikin banza. Mun gode ma Allah da ya raba mu da 'yan siyasa. Kuma wallahi al'umma ku ci gaba da yi ma shugaban kasa Abdurrahman Chani addu'a da su da sojawansa. Zan kawo muku bidiyon Muhammadu Yusufu, shi ma abin da ya faɗa, shi ma zan ƙara yin dekwartike in fahimtar da ku abin da yake faɗa cikin wannan bidiyon. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace. Na muku magana akan Mohamed Bazoum game da tattalin arzikin kasar mu na Niger. Yanzu kuma zan muku magana akan Muhammadu Yusufu. Me yasa a kowane lokaci idan ana yi ma shugabannin kasar mu tambaya akan tattalin arzikin kasar mu na Niger, sun fi magana akan uranium. Sannan kuma idan suna magana akan uranium, ba wai daga darajar shi suke yi ba, a'a karya darajar uranium in kasar mu suke yi. Suna nuna ma al'ummar Niger cewa uranium bai da mahimmanci. Sannan kuma turawa taimaka mana ne suke yi domin sayar uranium din mu. Wannan magana ƙarya ce. Duk inda ƙasa aka ci da uranium, to wannan ƙasa ya kamata a ce ta ci gaba. Amma mu saurari Muhammadu Yusufu mu ji akan abin da yake cewa game da uranium din mu, za mu zo mu yi fassara daki-daki. Je pense que l'uranium est une ressource très très importante pour le Niger, mais malheureusement c'est une ressource qui ne rapporte pas au Niger ce que le Niger est en droit d'attendre de l'exploitation de ce minerai. Je peux vous donner un chiffre. Comment vous expliquez cet état de fait je peux vous donner un chiffre. Le Niger reçoit aujourd'hui du secteur de l'uranium à peine 100 millions d'euros. Oui. 100 millions d'euros par an. 100 millions d'euros par an. Oui. Or, quand on parle du Niger, la première idée qui vient en tête, c'est l'uranium. Monsieur le Président, si je peux me permettre, ça fait producteur d'uranium. Ça représente 5-6% à peine de votre budget. Ça représente 5% à peine. Kun dai ji abin da Muhammadu Yusuf ya faɗa. Muhammadu Yusuf ya ce uranium bai da wani mahimmanci a cikin ƙasar mu ta Niger. Sannan kuma ko da an sayar da shi ga kasashen turawa bai da mahimmanci. Sai da bature mishi tambaya ce mishi me yasa zaka faɗa haka? Muhammadu Yusuf ya ci gaba da cewa a cikin shekara Faransa tana bada 100 miliyan 100 na euro ga kasar Niger akan dokar da Faransa take ma uranium a cikin shekara ya ce fa. Amma kuma bai gayi ko ton nawa ne Faransa take doka a cikin shekara. Sai mu 'yan Niger mu yi makan mu tambaya cewa duk wata France ton nawa ne take doka, cikin wata 5 ton nawa take doka. Waɗannan shifir dai Muhammadu Yusuf bai bada su. Yanzu 'yan Niger za mu ɗauki karamin misali. A ce a cikin shekara Faransa tana doka ton 2000 na uranium. Sannan kuma duka waɗannan ton 2000 kuɗinsu suna tashi miliyan 100 na euro. Yanzu Zakko Abdurrahman Chani zai saida ma ƙasar Rasha ton 1000. Sannan kuma kuɗin waɗannan ton 1000 suna tashi miliyan 170 na euro. Idan kuma an ce ton 2000 zai saida, ku duba ku gani 170 gida biyu nawa za su tashi. Tsakaninku da Allah, waɗannan 'yan siyasa ba su cuce mu ba, wanda ba su bada ko adadin ton nawa ne Faransa take ɗoka a cikin ƙasar mu ta Niger. Wallahi sai dai mu ce muku Allah ya isa. Wallahi za mu ci gaba da tona muku asiri duk abin da kuka ga dama ku muna. In dai muna akan gaskiyar mu, wallahi ko mutuwa ba ma tsoronta. Ko mun mutu, mun san dai mun mutu akan gaskiyar mu ne.
ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace, sannan kuma ku ci gaba da yi ma waɗannan shugabannin namu addu'a su Abdurrahman Chani. Allah ya ja zamanin ku, Allah ya kama muku, Allah ya sa ku cika wannan amana da kuka ɗauka. Ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace. Kapkin ku wallahi ka ku kar zuwa live kina. Yanzu mutane na zage mu suna cewa wai yaki na muke so mu ja wai da abuge su. Wani na ce su tai a yakin ne, wacce su tai a yakin ne. Yaro guda ne yake zage mu, mun zage shi mu rama melehin mu. Shi yaron da ya zagi kasan mu. Da ya zagi kasan mu su ba su gani ba? Ƙarya ce muka mishi bai zagi kasan mu ba? Ƙarya ce muke mishi bai zagin mu? Kuna gani gaban idon ku mutun ya zage mu dan mun rama wai ku zo kuna cewa wai hasara ta mikiya. Duk wanda kuka gani ya kafa shugaban kasar mu, ya ci mutuncinsa ko kuma ya ci mutuncin kasar mu, shi ma ku kafa shi, sannan kuma ku kafa shugaban kasan shi, ku ci musu mutunci. Shugaban kasa bai fi shugaban kasa ba, kasa ba ta fi kasa ba. Duk waɗannan mutanen da suke zakwa suna ce ayi sulhu kaza, an ba minahikai ne ba shege nake. Ku barin tuna muku tun lokacin da shugaban kasa Abdurrahman Chani yayyo wata fitowa da yace akwai sojawan Faransa a cikin Chadi, yace akwai cikin Guinea Conakry, yace akwai su a Benin, akwai su a Cote d'Ivoire. Tun lokacin nan ne waɗannan mutane suka yi ca akan shugaban kasa suna zage shi. Su waɗannan mutanen da suka gani ca sun iya turanci suna gani, me yasa ba sa mai da martani? Na rantsa da girma Allah, cikin waɗannan mutane duk kasashen nan ba wanda ban mai da martani ba, dukkanin su. Duk wanda daga ya kafa shugaban kasa sai na kafa ya kare, sai na kafe shi na ci mutuncinsa. Idan kuma kuna ganin cewa ƙarya nake, ku shiga cikin page na, ku ja cikin bidiyo kana na ƙasa, za ku iske inda nake mai da martani. Kuma wannan gayan da ke cin mutuncin kasar ba shi kada ya fara ba, an jima ana yi, sun jima suna yi. Kuma ni komai da abin da nake yi ina yin shi ne akan hujja. Sai na kafa bidiyon mutum ya gama cin mutuncin abin da yake yi, sannan kuma nake zakwa ni in maida mishi raddi. Duk waɗannan suke cewa a yi sulhu, muna so a tada tashi hankali, duk minahikai ne, suna jin turanci kuma suna ga abin da yake faruwa. Me yasa ba su sa sun kare kasa ba? Sai yanzu da muka zo muke mai da martani ne za a ga cewa kamar mu ne fitanannu, mu ne muka jayo minahikan banza minahikan yau. Akwai wani lokacin da ni video nice dan Allah a jayo hankalin waɗannan mutanen da ke cin mutuncin ƙasar mu, saboda nace yanzu hankalin 'yan Nijar bai dawo akan su ba, yana akan 'yan Najeriya. Saboda wannan lokacin muna jayayya da ƙasar Najeriya, hankalin 'yan Nijar bai dawo akan waɗannan gwarawan ba. Yanzu da abin yayi sauki tsakaninmu da Najeriya, yanzu ne 'yan Nijar suke ga bidiyo suna yawo na waɗanda ke cin mutuncin Nijar. Dama na san idan hankalinsu ya zo, wallahi Allah za su mai da wardi. Ɗan Nijar ba a san shi da tsoro ba. Duk inda yake ile Pacific, ba ruwan shi da harka kowa. Amma idan kace za ka nuna mishi iskanci, to zai nuna maka cewa kai koyo kake yi. Duk waɗannan suke zako a yi sulhu, a yi mishi magana kaza, duk minahikai ne. Wallahi minahikai ne. Me yasa lokacin da yake cin mutuncin shugaban ƙasar mu ba ku nemi kun yi sulhu da shi ba? Sai yanzu da muka fara rama, a kai tir da irin halin ku wallahi. Minahikan banza minahikan zoyi. Wallahi jiya na ji haushi da ban shigo cikin live din nan. Wallahi da a ce ina cikin live din nan, zan gaya ma mutum magana da sai ya sauka cikin live din nan bai shirya ba. Tsinannu